Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Members na wannan gida ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya wayi gari lafiya. Akwai hotuna da za ku ga na saka wanda duka suna magana akan issues na wannan CBD ne, that's Central Bank Digital Currencies. Wanda yanzu haka mafi yawanci tun daga lokacin da irin su World Superpower ma'ana kasan America tunda su ne dai kambun yake hannunsu suka kira akan cewar lallai kasashen duniya su juya ko su karkata alƙalumansu akan ɓangarori biyu yanzu, ta yadda duba da wasu annoba da suka faru tun daga kan irin ishu na wannan Ebola, Lassa fever da kuma COVID-19 that's coronavirus. So akwai abubuwan da duk sun zo sun karya tattalin arzikin al'umma da ma saka mutane cikin mawuyacin hali da kawo inflation na hawan kayayyaki da kuma sauran wasu kayan masarufi da sauran abubuwan ta'ammalin rayuwa na yau da kullum. So dole suka ce takardun kuɗi da ma mu'amalar kuɗi na wai bankuna ko kuma makamantansu da 'yan kuɗaɗen da al'umma ke juya a hannu ba zai iya shiga hannun al'umma ba, ta yanda wai yau za a zo a ce ya iya shiga hannun al'umma ya kai wata darajar da zai iya cire su daga wani hali da suke ciki ko kuma ya kawo musu wata irin walwala ta rayuwar yau da kullum. So da haka suka kirayi dukkanin wasu central banks na kasashe akan cewar lallai su karkata akan alƙaliman kuɗi kuma na digital currencies, wanda wannan daman shine plan na web3 era da aka dosa, wanda ita America ta kai shekara 18 tana plan, ta kai shekara kusan 40 da wani abu ma a yanda lissafai suka nuna da wasu bincike sun kai shekara 40 suna plan akan ishu din yana rushewa. So sai cikin shekaru 18 nan na dan gwamnatocin su da suka ta wucewa dinnan tun daga kan irin su wannan W. Bush, su George Bush, su Barack Obama, zuwan wannan Donald Trump da kuma shi wannan Joe Biden, Allah ya ba su sa'a da kuma daman kaddamar da shi wannan project din da suka dade suna shirya ta karkashin kasa wurin sama da shekara 18. So abun da muke so mutane su gane su kawo hankalinsu akai, wata fitila ce za a haska wanda da yawan lokaci wasu lissafin su bai kawo wurin ba, amma ka sa lissafin ka da kyau yanzu ka gane ka san dole akwai wani abu a ƙasa. Akwai kowaɗanne ƙasashe za ga list nan na saka, kowace ƙasa tana ta preparation, wasu sun gama wasu kuma suna kai akan za su gama fitar da wannan issue wanda ya shafi CBD su kuma su yi submitting duk wasu alƙalaman su da kuma shirya tsara hada shi a cikin ƙarshen watan 8 nan zuwa watan 9. Akalla akwai ƙasashe kusan ƙasa 48